Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a 'yan Nijar maza da mata babba da yaro da ban gaisuwa da fata alheri da fatan kowa ya sallar juma'a lafiya. Ba la fami a gurguje dai za mu yi magana ne a kan sabbin jihohinmu da muka samu a kasar mu ta Nijar sabanin jiha ta kusa da ke gare mu can da a baya. Yanzu muna da jiha a kasar mu ta Nijar jiha guda ɗaya har 19. Wannan wani abin alfahari ne, wani abin farin ciki ne ga kasar mu ta Nijar. Idan dai har kai ɗan Nijar ne, ke yar Nijar ce kai katari ko ki katari da wannan bidiyon, to kai partage ne, kai sharing kin shi saboda yan uwa mu ma sauran yan Nijar duka kowa ya gani. Saboda me? Saboda akwai mutane da dama da ba su fahimci komai ba dangane da wannan canjin sunaye da aka yi wa jihohi da ƙari. Wani bai ma san jiha nawa ne aka ƙara ba, bai san sunayen jihohin da departament da suke ƙasan jihohin ba, duka kwata-kwata bai sani ba. Abu ne kuma wanda ya kamata a ce kowa ya sani. Wala saboda ni, saboda a matsayin ka na dan Nijar ya kamata a ce duk ka san waɗannan abubuwa. Ka san yanzu ƙasar ka ta Nijar cike da waje jihohi nawa ke gare mu, a sunayensu ya suka zama, wani irin departament ne ke ƙasan kowace jiha. Wannan abubuwa ne waɗanda suna da muhimmanci a ce ka san su, a ce kin san su a matsayin ku, a matsayin mu na 'yan Nijar gabaki ɗaya. Ba tare da bata lokaci ba lafami za mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. Jiha ta farko da za mu fara da ita lafami ita ce jihar Maradi. Jihar Maradi. Bala jihar Maradi jama'a an samar da region guda uku. Maradi da muka sani can da, to yanzu babu sunan Maradi da muka sani can da. Jihar Maradi da muka sani babu ta yanzu, ba a kiran Maradi a matsayin jiha da aka sani ta. Yanzu ana kiran, ma'ana an samar da jiha uku a cikin Maradi da muka sani can da. Jiha ta farko da aka samar a cikin garin Maradi ta da shine jihar Katsina. Jihar Katsina, sa'annan akwai jihar Tazar da jihar Gobir. Wannan su ne jihohi guda uku da aka samar a cikin jihar Maradi da muka sani can baya. Maradi tsohuwa kenan. Wala in muka doki jihar Katsina ta yanzu, jihar Katsina ta yanzu tana da departament kamar haka: akwai Age, akwai Gazawa, akwai Madarunfa. Wannan su ne departament guda uku da suke kasan jihar Katsina ta yanzu. Sai jihar Tazar. Jihar Tazar jama'a ita kuma ga departament ɗinta kamar haka. Jihar Tazar kamar da kuke gani ta kunshi Tesawa, Mayahi, Urafan da kuma Kanan Bakashi. Wala da Kanan Bakashi su ne departament da suke kasan jihar Katsina a yanzu. Sai jiha ta uku lafami ita ce jihar Gobir. Jihar Gobir jama'a ita ma tana da departament da suke ƙasa gare ta. Kamar yadda muke gani ga sunan, akwai departament na Dakoro, akwai Bermu, akwai Gidan Rumji, akwai Tsibiri, akwai kuma Kwarnaka. Wannan shine abin da ya kunshi jihar Maradi da muka sani ta da. Ma'ana yanzu Maradi ta zan Katsina, Tazar, Gobir, ma'ana sabin jihohi guda uku da mun ka samar. Ko kuma in bar cewa Maradin tunda babu sunan Maradin. Wannan shine abin da ya kunshi Maradi da muka sani lafami. Sai jiha ta gaba za mu ɗauki jihar Tawa. Idan muka ɗauki jihar Tawa lafami kamar yadda muka sani, ita Tawa ita kuma an samar da jiha guda uku a cikinta. Jiha uku aka samar a cikin Tawa da muka sani. Wala su kuma sun kunshi jihar Azawak. Azawak ba Azawad ba jama'a, ku kiyaye. Akwai waɗanda suke cewa Azawad, ba Azawad ba. Azawak wala yanki ne na buzayi. Sannan akwai Adar, ma'ana Tawa kenan ta yanzu. Adar misali ni dan Adar ne yanzu, can da dan Tawa ne ni amma yanzu dan Adar ne ni, saboda Tawa ta zama Adar. Jiha ta biyu kenan Adar. Sai jiha ta uku Majiya jama'a. Su ne waɗannan jihohi uku da aka samar a cikin jihar Tawa. Idan muka ɗauki jihar Azawak jama'a, ga departament inda su kuma suke ƙasan jihar Azawak. Akwai Cintabaradan, akwai Abalak, akwai Tiliya,
akwai tesawa, akwai kau. Wannan su ne ma'ana departaman guda biyar da suke kasan jihar Azawak a yanzu. Wala. Sai jiha ta biyu ita ce jihar Adar. Adar wala. Ita kuma Adar ga ga departaman da suke kasa gari ta. Akwai departaman na Keta, akwai departaman na Illela, akwai Bagaruwa, departaman na Bagaruwa kenan, akwai Bambai, akwai Tamaske, akwai Buza da kuma Tawagari. Ita kanta Tawagari kenan a departaman kusan za mu ci 6 ko 7 ma. Wala, waɗanda suke ƙasan jihar Tawa. Wala. Sai jiha ta uku ita ce Majiya. Majiya ita kuma ita ma tana departaman. Akwai departaman na Madawa, akwai Malbaza, akwai Birnin Kwanni, akwai Urnu. Wala. Abin da ya kunshi jihar Tawa kenan. Jihar Tawa kenan jama'a. Wala. Sai jiha ta gaba lafiya. Jiha ta gaba jama'a ita ce jihar Agadez. Agadez ita ma an samar da region guda biyu. Jiha biyu aka samar a cikin region na Agadez da muka sani. Akwai region jiha ma'ana ta Abzin da ta kunshi departament ita ma Arlet, Iferuwan, Tirozirin, Ingal, Adar Bisat da kuma Tabelu. Wannan su ne departament da suke kasan jihar Abzin. Sai jiha ta biyu ita ce jihar Kawar. Ita kuma tana da departament guda biyu ne kadai, Bilma da Ishadu. Wannan su ne suke kasan departament na jiha ta Kawar. Sai jiha ta gaba lafami ita ce jihar Difa. Difa ita ma an samar da jiha biyu ciki, departament region biyu aka samar a cikin jihar Difa. Akwai kuma departament su ma sun kunshi departament. Akwai departament na waɗanda suke departament garuruwa da suke kasan jihar Mangari. Mangari ita ce jiha ta farko da aka samar. Akwai departament da suke kasa gare ta su ne Gudun Mariya, Mai Nasarwa da Shatimari. Vala. Sai jiha ta biyu ita ce Kamadugu. Kamadugu ita ma tana da departament kamar su Boso da Ingingimi da Gaskuru. Vala. Abin da ya kunshi Difa kenan. Jama'a sai jihar Doso. Doso tsohuwa. Ma'ana ita ma Doso yanzu an samar da jiha biyu ciki. An samu jiha ta Arewa. Akwai Arewa, akwai Zigi. Arewa ta kunshi departament ita ma Dogon Duci, Loga kenan. Akwai Tsibiri, akwai Dogon Kirya, akwai Gesheme da Dinku. Wannan su ne suka kunshi jihar Arewa. Sai jiha ta biyu ita ce jihar Zigi. Zigi ita ma tana da departament kamar haka. Akwai Boboi, akwai Falmai, akwai Doso, akwai Gaya, akwai Sambira ko Sambira. Jama'a ku yi hankuri, sunayen ne suke da waya hudi gaskiya, saboda akwai wasu sunayen garuruwa wanda mutum kai baka ma san su ba in ba yanzu ba. Wannan shine. Sai jiha ta ita ce Zandar. Zandar ita ma an samar da jiha uku ciki, region uku. Akwai jihar Daura, akwai Damagaram, akwai Damergu. Bala. Sai jiha ta farko jama'a jihar Daura ita ma tana departament. Akwai departament na Kance, Magarya, Turgas. Bala. Sai Damagaram, jihar Damagaram ita ma ga departament ɗinta kamar haka. Akwai Miriya, Taketa, Damagaram, Takayya, Gure, Taskar, Kele da Guldimuri. Wala. Sai jiha ta uku ita ce Damergu. Damergu tana da Tanud, Belbeji da Gangara. Wala. Departament kenan na jihar Damergu. Amma wannan su ne a jihohinmu guda 19 da aka ƙara da sunayensu. Sai kuma jihar Yamai, ita Yamai ba a canza mata komai ba, tana nan a matsayin sunanta na Yamai. Wala, wannan shine jama'a. Ku yi partajen bidiyon, ku share saboda 'yan uwa su ma su gani.
Eh.